Masu sauraro barkanku da wannan lokaci. A labaranmu na yau za ku ji cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ya samu rauni kuma zai shafe kwanaki 10 yana jinya. Biyo bayan raunin da ɗan wasa ya samu a wasansu da suke fafatawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta a gasar zakarin nahiyar Turai, ɗan wasa Kylian Mbappe ya samu rauni kuma ana tunanin zai iya shafewa kwanaki zuwa 10 yana jinya. Za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na ci gaba da fuskantar ƙalubale na rashin ƙoƙari yayin da ta ƙara yin canjaras a gasar zakarin nahiyar Turai mai daraja ta biyu wato Europa League da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rangers. Ƙungiyar dai ta Tottenham tana ci gaba da fuskantar ƙalubale yayin da magoya bayan ƙungiyar ke kiranye-kiranye a kan a raba gari da kocin ƙungiyar Ange Postecoglou, ganin cewa ƙungiyar ta Tottenham na ci gaba da fuskantar ƙalubale na rashin ƙoƙari na ƙwan gaba ƙwan baya. Ƙungiyar dai ta Tottenham ta ƙara fuskantar ƙalubale bayan ta sha kashi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma Bournemouth. Amma ta ƙara yin canjaras da ƙungiyar ƙwallon ƙafa wato ta Rangers a gasar zakarin nahiyar Turai mai daraja ta biyu. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta samu nasara a waje da gida a cikin watanni 20 a gasar zakarin nahiyar Turai a karo na farko ƙarƙashin jagorancin Ruben Amorim. Ƙungiyar ta Manchester United ta samu nasarar dai a wannan mako yayin da ta koma mataki na 5 a gasa mai daraja ta biyu wato gasar Europa League. An fidda jerin sunayen 'yan wasanni guda 5 wadda ake fatan za su lashe kyautar zakakurin ɗan wasa na nahiyar Afirka. Yayin da sunan ɗan wasa Simon Adingra, ɗan wasa Serhou Guirassy, ɗan wasa Achraf Hakimi, ɗan wasa Ademola Lookman da kuma ɗan wasa Ronwen Williams su ne jerin 'yan wasanni guda 5 wadda suka fito a jerin 'yan wasa na ƙarshe wadda ake musu fatan za su lashe kyautar zakakurin ɗan wasa na nahiyar Afirka wato African Best Player na shekarar 2024. Ɗan wasa Bukayo Saka ya lashe kyautar zakakurin ɗan wasa na gasar zakarin nahiyar Turai na wannan mako wato UEFA Champions League Player of the Week, yayin da ya lashe a gaban manya-manyan 'yan wasa wanda suka haɗa da ɗan wasa Antonio Griezmann, ɗan wasa Mikel Olise da kuma ɗan wasa Marco Vizot. Ɗan wasan dai Bukayo Saka ya zamanto ɗan wasa na farko wanda ya lashe wannan kyauta. A yayin da ɗan wasa Antonio Griezmann ya ƙare a mataki na biyu, sai kuma ɗan wasa Mikel Olise ya ƙare a mataki na uku, ɗan wasa Marco Vizot ya ƙare a mataki na huɗu. Idan muka kalli ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kuwa za mu ga cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na ci gaba da yin ƙoƙari yayin da ta samu nasara sau 6 a jere a cikin wasanninta guda 6 ta fafata a cikin kowace gasa da take bugawa. Ƙungiyar ta Chelsea ta ƙara samun nasara a wasanta da fafata a gasa mai daraja ta uku wato UEFA Conference League, yayin da ta zamanto ƙungiyar da ke jagorantar gasar ta UEFA Conference League ita ce a mataki na 1 ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea. Duk da cewa akwai ciwuka na 'yan wasanta irin su Mudryk da kuma ɗan wasa Joao Felix wanda ba su fafata wasa ba. Tun farko dai ƙungiyar ta Chelsea ta cire jerin sunayen manya-manyan 'yan wasanta da suka haɗa ɗan wasa Cole Palmer da irin su ɗan wasa Nicholas Jackson a cikin 'yan wasannin da suna fafata wasa a gasar mai daraja ta uku ta zakarin nahiyar Turai wato UEFA Conference League, wadda ake ganin cewa idan an kammala wasannin rukuni da yiwuwar a saka sunayen 'yan wasan a watan Janairu cikin 'yan wasannin da su ci gaba da jagorantar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ita ma ta fara shawarar zawarcin ɗan wasa Joshua Zirkzee na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Matashin ɗan wasan wanda ya lashe kyautar matashin ɗan wasa mafi zakakuranci a gasar ta Italian Serie A shekarar da ta gabata, yana ci gaba da fuskantar ƙalubale a sabuwar rayuwa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, yayin da sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli wato Antonio Conte ke shawarar ƙungiyar tasa da ta ɗauko masa matashin ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ƙungiyar dai ta Manchester United da Napoli akwai kyakkyawar alaƙa ganin cewa ta ɗauko ɗan wasa Scott McTominay da ƙungiyar ta Manchester United kuma tana sharɓar romansa, a yayin da ƙungiyar ta Napoli ta ƙara komawa domin ɗaukowa ɗan wasa Joshua Zirkzee wanda ke fuskantar ƙalubale a sabuwar rayuwa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, yayin da wasu ke ganin cewa sabon tsarin kocin ne Ruben Amorim bai yi daidai da ɗan wasan ba wato Joshua Zirkzee. Daga wani ɓangaren kuma za ku ji cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA ta bayyana cewa ƙasar Saudiya ce za ta karɓi baƙuncin gasar World Cup wadda za a fafata ta kofin duniya ta shekarar 2034. Ƙasar dai ta Saudiya ta yi ta ƙoƙari domin tabbatar da hakan, yayin da ƙarshe gasar hukumar FIFA ta amince da cewa za ta karɓi baƙuncin na kofin duniya wadda za a yi a shekarar 2034.
Daga ƙarshe za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na ƙoƙarin sabunta kwantiragin ɗan wasanta Josh Archifank, matashin ɗan wasan da manya-manyan ƙungiyoyi ke ci gaba da bibiya, yayin da har da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na cikin ƙungiyoyin da ke zawarcin matashin ɗan wasan mai buga ɓangaren baya na dama. Matashin ɗan wasa Josh Archifank yana ɗaya daga cikin matasan 'yan wasan da manya-manyan ƙungiyoyi ke bibiya, yayin da ita kanta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ke sha'awar ɗaukar ɗan wasan, sai dai ƙungiyar ta Chelsea na shirye-shiryen sabunta kwantiragin matashin ɗan wasan